Me ka ce? I will do it small. Episode 6 ya ci gaba ne inda muka ga Laila da mijinta suna magana akan me su Nadiya za su cire miliyan 10. Laila kuma ta ce ta fi ganin Zaid ne yake zuga Nadiya saboda Nadiya ita kadai ba za ta yi hakan ba duk da dai tana da son kuɗi. Shi ma mijinta ya ce ya fi zargin Zaid har ya ce to su tashi su koma gidan, amma Laila ta ce a'a ta ba su daga nan zuwa kwana 2 da su dawo da kuɗin. Daga nan sai muka ga Samira da Hajiya suna magana, tana tambayanta ina ya kaka, me yasa ba haɗa su ɗaki ɗaya ba, amma Hajiya sai ta ce mata kar ta damu, daga baya sai a haɗa su kuma da ɗaki nawa take so. Har ta bata wasu kaya ta ce ta saka saboda za ta yi bako zuwa dare. Ita kuma Samira ta ce bako kuma. Hajiya kuma ta ba su amsa cikin razanarwa, tana ce mata aikin su zai fara. Ta fita daga ɗakin ta bar Samira cikin wani yanayi. Bayan ɗan wani lokaci sai muka ga wani akan Samira yana tsaye, sai ta tashi a tsorace tana kallon shi da rawar jiki. Shi kuma ya ce mata ta kwantar da hankalinta zai mata a hankali. Ita kuma ta ba shi haƙuri, ta kira su Hajiya. Daga nan ya wanke ta da mari, sai aka nuna su Hajiya suna kallo, alamar dai su suka haɗa komai. Sai aka nuna ya kaka ita ma tana fuskantar irin wannan matsala. Daga nan sai muka ga Ustaz da umman shi tana ba shi haƙuri akan rashin da ya na Ummu Salma. Bayan an gama haka sai muka ga Laila da mijinta yana ba ta haƙuri, yana kuma ce mata ta cire komai a ranta kada wani abu ya je ya same ta. Bayan gama haka sai muka ga Nadiya da mijinta tana faɗa mai mutuwar matar Ustaz, suna jimami, amma shi kuma ta kuɗin da za a tura mishi yake. Har yana nuna ma Nadiya cewa mabiyan Laila sai karuwa suke yi, alamar dai har yanzu yana kan ƙara zigata don su yi faɗa da Laila. Wayewar gari mun ga Samira tana kuka, sai ga wata mai ciki ta zo, sai sallama take, amma Samira dai tana kan kuka. Mai cikin ta zauna ta bata labarin yadda aka kawo ta gida. Daga nan sai muka ga gidan Ustaz, sai Laila sun zo ta'aziyya, sai ga Nadiya ta shigo. Ustaz kuma yana ce mata yanzu yake so ya tambayi Laila ina take. Ita kuma sai ta ce mai ai sun zo tare da mijinta daga gida, su ma haka. Sai Laila suka tashi suka tafi, Ustaz kuma yana kallon Nadiya cikin mamaki. Sai muka ga Garba da Nafisa su ma suna jan tasu chapter akan wai ita bata da lafiya kuma Garba shine zai yi aikin gida, har ma da abincin da za ta ci shine zai mata. Daga nan sai muka ga Nadiya da mijinta suna tafiya akan mota, tana ce mai ita fa tana tsoro kar Abba ya gano matsalar da take faruwa tsakaninsu da Laila. Ya ce mata ai kar ta damu, ko Abban ya gano zai gane cewa tana yaki ne don kwatar 'yancinta. Har ta ce mai to shikenan su biya manyan mata domin ta ɗau wasu takardu. Bayan haka sai muka Garba ɗakin dafa abinci yana ta mita yana kunkuni yana cewa kai da sake anya shi ne, dole dai da akwai wani dalili. Ana cikin haka sai muka ga Samira da wannan mai cikin tana bata duk labarin abubuwan da ya faru da ita, har aka zo aka kira Samira. Kawai sai muka ga Nadiya a ofis ɗin manyan mata tana ta bincike, sai ga Laila ta shigo tana cewa ko Zaid zai ba su guri saboda su yi magana da Nadiya, amma Nadiya ta ce ina, Zaid ba inda zai je, saboda haka ta faɗa duk abin da za ta faɗa. Shi ma Zaid ya ce duk abin da za ta faɗa matar shi ba za ta ɓoye mai komai ba. Ana cikin haka sai ga mijin Laila ya shigo yana cewa a dai ba abin a sannu a hankali, me yasa zai sa Nadiya ta ciro musu kuɗi a asusun manyan mata, ai da yana buƙatar kuɗi sai ya faɗa mata ta faɗa masa har dai a samu a ciro. Dukansu dai basu fahimci juna ba, aka yi rigima har aka watsi. Daga nan sai muka ga Iliya da matarsa ya dawo daga kasuwa, suna raha suna annashuwa, har yana ce mata ai kaza ya kawo mata ta ci sai ta rage mai ko kai da kafa ne. Suna cikin haka sai ga babanta ya zo ya kawo musu ziyara, sai ga gaisa ya kuma tafi. Garba kuma ya zo gidan maman shi, ta ce mai ya ɗau Ibrahim ya tafi da shi saboda jikinta bai mata daɗi ba, amma ya ce shi ma can matar shi ba lafiyan bane da ita, abincin da aka ci ma a gidan yau shi ya girka. Maman shi ta sha mamaki ta turo Na'ima, amma dai duk da haka bata yarda ba, sai da ta sa shi ya ɗauki Ibrahim ya tafi. A ƙarshe mun ga Enugu inda ake siyar da yara da jarirai. 'Yan sanda sun yi daren mikiya, ita kuma Samira tana cewa ta gode Allah da ya nuna musu wannan rana. Nan muka zo ƙarshen shirin. Mun gode.